ko ina ne, boye ko a fili kai ko da cikin gida ne. Ni farin ciki na in ji ana yabon ka shi ne, ya shi bai iya ba, iya mana rabbi in yabo gun Balarabe. Dan Amina sannan mun yabo da Allah Balarabe. Mai dubun daraja annabi ba kwatankwacin shi, shi ya shirya bayi yace Allah akwai shi, ba a mai shariki tilo ya zan musan shi. Kuma ka yarda da fadar ka dan Amina Balarabe. Dan Amina sannan mun yabo da Allah Balarabe. Kai ka nuna yadda za a yi bauta ga Allah, ni gane a farko tilas ka kaɗaita Allah. Na biyu ka sallah ka kula kai na fila farilla, sai na uku azumi zakka haƙƙi na Allah Balarabe. Dan Amina sannan mun yabo da Allah Balarabe. Biyar cikin su a ce jangarin Rasula, in kana da ikon zuwa in kuma babu illa, kula da su kan faɗar manzo faɗa ta Allah. Rabbana ka yarda ko bana ne mu je ziyarar Balarabe. Dan Amina sannan